sunana Khadija binta Abdulrahman wadda aka sani da Shuhada, kuma ni ce Amira ta jihar Kaduna ta wannan musabaka na saboda masu yin shi. Ake kalli da wannan Abin da zan ce sai ya yi godiya da wannan girma da farko da aka sani da farko ne iya successful da kuma sa ran da na kun sakon gare ga manyan baƙiska na cewar wannan sakon shi ne godiya da halarta da suka yi a cikin jirgin da kwanan gwiwa da suka bamu sai kuma neman agajin su da su kan ci da wani yin sakon da kuma ga kai ɗalibai suka samu damar samun shi ne su gane cewa wanda Allah ya yi da aka yi an lalle ya bashi da gaske kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da suna cikin bawa da Qur'ani da azaba kuma sannan Qur'ani mai girma idan Allah ya ba da kuma da shi kulliya da wayewa da kuma da mutum da jahilci kuma sanya mutum jini da aiki lallai ina mai ba su shawara su dage su jajirce da suka haɗa kuma aka zo aka fetin wa'anda su zo a ɗaya ko ne da su karaya nan gaba insha Allah muna sa rai su da fara zama da shekarar yin hada su da jajirce da tilawa su jajirce da tabiƙi na karatu Allah ya nasara ta kusa da izinin